ga sai na kawo baking powder 1 teaspoon sai na zuba sai na yi whisking na kada shi. So yanzu a cikin non-stick masa pan ɗina na zuba mai, gashi nan kuna gani, sai na kawo albasa yankakke na sa a kan kullun masa na. So gashi nan ina zuzzubawa. Wannan masa din in kika zuzzuba shi gashi nan zaki iya rufewa, ni dai na rufe shi, ko kuma ki bar shi haka a buɗe, whichever way you do dai is fine. In kika rufe din zai taimaka wurin da huwan shi da wuri ne, sai ki jujjuya shi. So gashi nan kun gani ina juyawa, da kin juya zaki ga dan ƙara tashi hakan nan. To haka dai zaki ci gaba da yin kina yi gaba daya, ciki gefen nan gaba da baya ko ina ya gasu, cikin shi ma ya gasu. So haka zaki dinga yi dai har ki gama. So this is it dai, kun ga dai wannan na ƙara zubawa ne, can ba ma filmin na cire ba dai, but ki sa mishi mai. Kuma the most beautiful masa yana son mai sosai. In kina son masan ki yayi kyau sosai to ki sa mishi mai, ya ji mai, kar ki mar ƙauran mai, zaki ga masan ki ya soyi yayi kyau kuma ya tashi. So this are my masa, kun gani it's very hot, very hot. Kun ga na yankawa idan ku ga cikin shi yanda yayi. So I enjoy my own masa ne with miyan taushe, irin miyan taushen nan da kaza yi rugurugu a ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah mun gode ma. So I enjoy mine with this miyan taushe. I already have miyan taushe down my plate. Zaki iya checking din shi out. And that is it. Kun ga masa na da miya, za ku iya cin shi da kuli-kuli, but wannan masa ka ci shi da miya shine ka ci daɗi. Gaskiya masan yana da daɗi, it's very soft, saboda masan nan zai stay for at least 2 days and it will still be soft gaskiya, because na yi trying ɗin shi bayan kwana biyu still it remains soft. So da fatan kun ji daɗin video ɗin, don't forget to like, comment, share it with your loved ones. That Allah, you all should continue engaging on my post. I see 2 days some of you are missing. I don't know what is wrong. If you watch this video till the end, thank you so much. Don't forget to follow Mariama for more. Bye.